Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku je ku sa dark mode, ma'ana ku je wani bangare na wayan ku ya koma baki. Misali kana amfani da irin Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauran YouTube da dai sauran abubuwa, to kana yawan amfani da su kuma kasancewan cikin su haske ne, fari ne. To a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku hanyar da za ku bi ku je ku mai da irin waɗannan ababen baki. Misali ko da ka shige su da daddare ba zai ringa haske, ba zai ringa affecting din idan ka ba. Domin ganin yadda za mu ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda za mu je mu mai da wani bangare na cikin wayan mu ya komo baki. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku je kasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Abinda za mu fara maidawa baki, abinda ake yawan amfani da shi shine bomb play mu. Gashi nan wannan bomb play mutane da yawa suna amfani da shi, ko cikin Play Store ka shiga ka sama da mutum biliyan 1 sun yi download din shi, kaga kenan ana amfani da shi. To in kana so ka mai da shi dark, ma'ana kana so ka mai da shi baki, abinda zaka fara yi shine ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi kamar haka zai bude ma haka. Abin yana amfani da network. Misali in kana data ka abu da take aka iya maganin wasu sababbin waƙoƙi a cikin, misali wanda ba ma na kai ka sa su ba. Misali to zaka zo nan, gashi nan gun dan account din nan, gashi nan nan gefen sai ka danna shi. Bayan ka danna gun account zaka zo ga nan zaka yi ƙasa, zaka yi haka. Bayan ka yi ƙasa zaka zo inda aka rubuta Teams, gashi nan sai ka danna Teams. Bayan ka danna Teams za ka iya sa hotonka a nan, ka je ka zaɓi hoton da kake so. Za ka iya zuwa ka zaɓi kalan da kake so. To mu za mu mai da shi dark ne saboda lafiyar idon mu. Misali sai mu danna wannan dark ɗin. Bayan mun danna dark, gashi nan ya nuno mana example abinda zai mai, misalin yadda zai yi. Kai sai mu zo mu danna set din nan. To gashi nan in use ya rubuta in use, ma'ana muna kan amfani da shi yanzu haka. To yanzu mun riga mun zama da shi baki. Yanda inda mu shiga a cikin Play Store mu zai zamo baki ne kawai, kun gani. To hakan ma zai taimaka ma wajen lafiyar idonka. Sai abu na gaba da mutane ke yawan amfani da shi a wayar Android shine Play Store. Play Store ma mutane na amfani da shi, mutane da yawa. To in kana so shi ma ka mai da shi baki a takaice, kawai zaka shigo Play Store ɗinka kamar haka, sai ka danna Play Store ɗinka. Bayan ka danna Play Store ɗinka ka zo nan gun digon nan, gun zane-zanen nan guda uku sai ka danna. Bayan ka danna ka zo nan ka nemo settings, sai ka danna akan settings. Bayan ka danna settings ka rubuta da in mai da Play Store ɗin mu shi ma ya zamo baki. Sai abu na gaba da muke yawan amfani da shi a wayan Android, wanda shi ma zai iya ba mu matsala wajen ido koda da daddare. Misali lafiyar idon mu, in muna so mu kare lafiyar idon mu, shine YouTube. Muna yawan amfani da YouTube. To a takaice dai aka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga YouTube ɗinka zaka jira shi ya bude. Bayan YouTube ɗinka ya buɗe, zaka inda account ɗinka yake, kawai sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi zaka zo ƙasa ga nan inda aka rubuta settings, sai ka danna. Bayan ka danna settings zaka zo nan inda aka rubuta general ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna general zaka zo nan ga nan inda aka rubuta dark theme haka, sai kawai ka zo nan sai ka buɗe shi haka. To kun ga yanzu YouTube ɗin ya zamo baki. Ko da daddare za mu yi amfani da shi, ba zai irin taɓa mana lafiyar idan mu ba haka. Yanzu inda za mu shiga a YouTube ɗin mu zai zamo haka ne kawai, baki ba haske ba. Sai abu na gaba da muke amfani da shi da daddare shine misali WhatsApp. To shi ma WhatsApp in kana so ka mai da shi baki, in naka fari ne a takaice, shine haka shigo WhatsApp ɗinka kamar haka sai ka danna shi. Bayan ka danna WhatsApp zaka zo nan digon nan guda uku na sama, sai ka danna su. Bayan ka danna digon nan na sama ya ka zo nan settings, sai ka danna. Bayan ka danna settings zai bude ma. Bayan ya bude ma ka zo nan inda aka rubuta chat, sai ka danna. Bayan ka danna chat ga a sama inda aka rubuta Teams, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ga yana a rubuta light and dark, kai sai ka zo ka danna dark, sai ka zo ka danna OK. To shi ma
WhatsApp ɗinka zai koma baki yanda koda da daddare ba zai ringa taɓa ma lafiyar idanka ba. Sai abin da shi ma muke amfani da shi da daddare misali shine zanda ma wani zubin muna amfani da ita da daddare, kuma zanda ma cikin tafari ne. Don kana so ka maida ita baki ita ma a takaice aka shigo nan zandan ka sai ka danna. Bayan zanda ta bude za zo nan inda aka saman nan alamar zanda sai kawai ka taba shi. Bayan ka taba shi kawai zaka zo nan inda aka rubuta night mode din nan sai kawai ka zo ka mai tick. To kun ga kawai ka mai tick, to shi ma zai koma baki kamar haka. Kun ga zai taimaka ma wajen lafiyar idanka. Sai abu na gaba da muke yawan amfani da shi da daddare shine Facebook. To kowa san cewa cikin Facebook baki ne, to fari ne kai sorry. Don kana so ka mai da shi baki, shi ma ka shigo Facebook ɗinka haka sai ka danna. Bayan ka danna Facebook ɗinka ka zo wannan yan zane-zanen guda uku na sama sai ka danna su. Bayan ka danna su zaka zo inda aka rubuta dark mode ɗin nan sai ka zo nan ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe shi to kun ga shi ma Facebook ɗinmu zai koma baki. To zai taimaka mana wajen lafiyar idan mu koda da daddare za mu yi amfani da shi haske ba zai ringa damun idan mu bayan affecting mu. Sai abu wanda kusan shine na ƙarshe wanda in muna so mu maida shi shine Google ɗin inda muke satin misali Google ɗin inda muke satin nan kenan sai mu danna shi. Bayan mun danna Google ɗin mu ta bude kamar haka, ga nan zamu zo duk zane-zanen nan guda uku sai mu danna shi. Bayan mun danna shi gashi nan ga nan general zamu zo nan inda aka rubuta customize sai kawai mu danna customize. Bayan mun danna customize sai kawai mu zo mu select wallpaper. Wannan zaka je ne misali ka zaɓo hoton da kake so. To in kana so ka sa hoto ko dai wani hoto misali wanda hoton na ya kasance bai da haske wanda kan ba zai affecting idan ka ba misali zaka je ka ɗauko shi. To mu muna so mu zaɓi wannan hoton misali a matsayin hoton da muke so misali ya zauna a background misali kamar wannan ko za mu zo mu bayan shi kamar haka. To ga nan ya ce wallpaper set ana muka sa wannan hoton misali da muka sa, to duk hoton da muka sa haka zamu ganshi. In ma wani hoton ne, in ma hoton baki ne da zamu gani. To ta wannan hanyar zaka je ka zaɓi inda kake so ka maida baki a cikin wayarka kamar wannan shine ƙarshen bidiyon.